rike Allah duk lamarinmu bai ɓaci ku ɗan uwa. Mu rike Allah ai duk lamarinmu bai ɓaci a duniya. Da farzansa Allah sarki Ubangiji Ahadu, kai ka ban baiwa sarki gwaninmu ya faradu. Kai kake mani komai yau ma kan mani da Ahmadu. Rabbu na gode domin ku kai mun filin ni'imomi. Ilimi uku ne cikin duniya ku saurara, ko wanda ka samu ka daure cikin su kai tazara. Ilimin Qur'ani ko boko ko yawon duniya, ɗaukar shi da kima dan gaskiya kaɗai shirya. To rike gaskiya a ko'ina ba ta zamsani, nan cikin duniya duk inda ka je masoya sun maka gangani. Yawwa ilimin boko a zamanin gaba ka fifita, shi ma a ciki na saka aljanna akwai wuta. Gaskiya ke aiki ko ina saka fuskanta, ilimin kasila shi za ya sa ka kasaita, sannan da shi ne za ya sa ka kaskanta. Hanyar da ka ɗauka karka yarda ka zan sanadin yin tagumi. Shi yawan duniya ilimin sana da yawa, za ka riske ababe da dama cikinsa masu yawa. Wani ya yi maka daidai shi wani aka tsina haka, ni cikin ilimi ne mai yawo zai gamo da haka. Ba kowa ne ba yake cin nasara a haka, har wayewarka ka zamtuna ka zamo babban asali. Babin ilimin Qur'ani ku bi ni sai ku jiya, babbar hanya ce wadda za ta kai ka ga shiriya. Ilimomi bin nan duka suna a ciki ku jiya, ilimin Qur'ani ya kunshi komai a duniya. Dan in ka yi shi a ko'ina kai ne siniya, ramana ka amince domin mu ci ribar wannan duniya. Nura gurbi ne shakan mawaƙan Maradi da gawar duniya.